Ina fata dai har yanzu cikin Rayhan bai zube ba. Kabir, har yanzu cikin nan ya ƙi zubewa. Abin nan yana tayar min da hankali ba ƙarami ba. Madalla, na ji daɗi wallahi sosai da bai zube ba. Wane irin gwanda da bai zube ba? To so nake in ga abin da za ka haifa. Mu rabu da wannan gorin da ake ta maka. Ya kamata ka haifa ko mace ko namijin ɗauka mata wasa nan da can da nan da wani. Kaga ya fa yi. Kai sai ka zauna a nan haka. Kana ta zaune a haka. Amma magana ta gaskiya shine ina son zuri'a. Amma ba na son samun zuri'a ta irin wannan hanyar. Domin ba su da rana a duniya ko a lahira. Ni kuma kaga da gorin da ake maka gwamman samu ɗa irin wannan. Zuri'a ta irin wannan hanyar kake so? Ƙwarai da gaske. Kabir, abin da aka yana neman ya wuce tunanina. Allah, zuri'a a haka. To menene laifi? Kai a gunka ba? Da ban san ka ba zan ce wataƙila kai tubabbe ne. Ina za ka je ka tafi ka bani? Amma nan yi ina ganin hakan bai zamanto matsala ba. Domin na san da hakan. Abin da ya fi kawai, ki amince kawai. Na riga da na sanar maka akan cewa ba zan zubar da cikin nawa. Don in sa ka ji daɗi kamar yadda na yi a baya. Ni dai sai na haifi ɗan ɓarawon nan a yadda na yi niyya. Rayhan, ba na son irin wannan farcin. Domin dai kin ga abin da ya faru mana a baya. Sai yanzu da riba ta zo, kuma sannan za ki ringa fara irin wannan tone-tone? Ni dai a bar wannan maganar. Haka ne. Amma ai ban ga wani abin damuwa ba idan na haifi ɗan ɓarawo. Don kai ka jawo. Ka bar ni a gida ka tafi wai kai ga mai sabuwar amarya. Shikenan naji, da Allah ta shi ka mun ruwa. Tun ɗazu nake jin kishirwa ban samu na sha ba. To an gona. Ba abin da ba zan iya maka ba. Amma ban ta zubar da cikin ɓarawo. Iya tunani na dai gaskiya ina ji nan ne gidan gaskiya, amma ni duk an yi wani abu duk gidan ya ma na kasa gane shi. Tuna ganin abin da za a yi. Me zai hana ko mu tambaya tunda dai gashi da alamar gurin ya canja miki. Hajiya, abin da za a yi tunda ku mata ne, me zai hana ku shiga ku yi sallama ku yi magana da su, in ma ba nan bane da sauki sai ku tambaya watakila sun san gidan sai su gaya mana miji. To haka ne yayi kawai mu tsani da kai a nan gurin mu. Injuwa ku ce ku mute gaba daya. Ku mute. Ko? Na tabbatar da nan ne gidan ku ce mute. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To. Salamu alaikum. Hajiya Halima. Rai kan garai? Wallahi to yau ga da Lili ya kawo. To sannu ku da zuwa.
Bisa ko mai dan sanadi ne lafiya ya na gajiya. To sannun ku da zuwa. Wallahi tallahi. A zo sauna mu lafiya lafiya kada na gajiya. Bismillah. Mai sanadi ya kawo mu. Yarinya da ce ta damu wallahi kullum ta ga babarta kullum ta ga babarta. Na ce ki tun da sauran raina amma mu je in kai ki ga mahaifiyarki. Dan wadin magana da dai Alhaji dai ba rai shi to ya kamata ni in haƙuri in tausaya ma yarinya ta zo ta ga mahaifiyarta. Kuma in ka sirki ki gaishe shi. Ina wuni? Lafiya na gajiya. Ba gajiya. Shi yasa na ce bari in zo. Ke zaka Rehan ga mamaki wannan ita ce mahaifiyarki to duk sa ta yi. Wai yaya kina nufi wannan yarki ce ta cikin ki? Ya dace ta ciki na ne na haife ta. A to akwai matsala. Amma na rabu ita ne sanadiyar wata matsala ta faru tsakanin da mahaifinta. Tun a lokacin ya ɗauke ta ya bada ita. To kaga lokacin abin da sa baka sani ba lokacin baka nan. Kuma sannan tun da abin da ya faru bana ma fatan ma amin magana ta wata raina ne yake ɓaci shi sa ba maka zancen ta ba. Dama kai dan uwan sun to ba da yanzu nake ji. Umma laifin mene miki? Har da kika manta da ni tsawon shekaru masu yawa haka. Ki yi haƙuri ba son raina ba wannan abin ya faru kuma labari ne mai tsayi. Umma ya Kabir ɗan uwanki ne? Kwarai ko ƙanina ne uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Yi wani mafarki ka zai gashi abu yana nema abin nima abin da ya dace. Wani gaskiya ni. Kabir da Hajiya. Sanni yayi Kabir. Allah ya baka lafiya. Abokina. Dan Allah ka yi haƙuri. Na zalunci kaina kuma kai ma na zalunci ka. Na san ba tashi zan yi ba. Ka yi haƙuri uncle. Ba za ka mutu ba. Kana nan tare da mu. Gashi kuna ta ƙaunata. Amma ni kuma ban cancanci wannan ƙaunar da kuke min. Ni azzalimi ne. Ga sakamako na Allah ya nuna mu. Don haka tunda na faɗi na samu paralyze da bugun zuciya. Shi sa na tara ku don gaya muku. Don Allah ku yafe min irin zaluncin da na muku. Domin ba zan iya tashi. Wace irin magana kake yi haka ne? Ko ka zauti ne? Sai ka ce wanda ya mako tunani? Ka yi haƙuri. Ka samu lahiya. Wanda duk sabbatu ne irin na mai ciwo. Sannu Allah ya sauke. Ba Kabir. Ka san ku abin da kake faɗa Kabir? Ni na shaida. Kowa ya shaida. Waye bai san cewa kai nagartaccen mutum ba ne. Aslam, kai kake ganin haka. Ni dai fata na kawai ku gafarce ni akan abin da zan gaya muku yanzu. Ma ka san wani abu Aslam, kan wannan taka ba gaskiya ni fa wallahi akwai wata magana da nake so in gaya maka. Ni fa ina jin ta cikin zuciyata. Ya za a yi? Ya kamata ka fahimci abin da nake nufi. To Aslam, tambayar da zai iya yi maka shine wannan wace yarinya ce mai sa a haka da ta samu gurbi a cikin zuciyarka? Shine kamar yadda na gaya maka mun zauna a falonka mun yi magana. Ba wata bace illa Rehan. Kai dai ka san ba zan cutar da ita ba kuma ba zan sa hannu wajen a cutar. Kaga dala tsaya dala. Bayan na dawo gida na kasa zaune na kasa tsaye saboda ganin Rehan da na yi har kuma na ji sautin muryarta. Haka ya sa na yanke shawara in sanar da Aslam ko Allah zai sa ta amince da kokon barata da na miko a gare ta. Bayan na sanar da Aslam sai ya ƙi amincewa. Bayan lokaci kaɗan sai gashi ya zo min da maganar ita zai aura. Hakan ya sa na shiga cikin baƙin ciki mai tsanani, amma duk da haka
na danne a cikin zuciyata. Daga wannan rana na ɗau alkawarin sai na haifar wa Aslam da rashin zaman lafiya a gidan aurensa, saboda ya auri abin da nake ƙauna ya kai ta gidansa. Bayan an yi auren na same shi na ba shi shawara, na ce ya yi family planning, saboda ina ganin hakan zai sa ya sake ta ta dawo gari ni. Amma Kabir, ko a mafarki ban tabbas zaton za ka yi irin wannan abin ba. Ka yi haƙuri, abubuwan da ka ji na gaya maka ma ƙanana ne. Idan na gaya maka manya-manyan masifan da na jefa ka, ban san halin da za ka jefa kanka ba. Kuma ina so in gaya maka a ranar ne na haɗu da Siham. Kamar na san fuskar nan a Nasarawa ko? Baby Kano. Ba Baby Kano. Kwana biyu babu tuntuɓa ko waya babu. Wallahi na gama aikin sabis ina ne sannan na fara aiki da wasu kamfani. Yanzu hakan ma ina neman masauki ne. Masauki a nan garin namu? Lallai mutumin yana da babban labari don na san bai san kina gari ba. Wallahi na ɗauka kin yi aure. Wallahi ban yi aure ba, amma dai ina da saurayi sunan shi Awwal. Tare muke da shi amma yanzu ya tafi. Yanzu abin da zai faru, ki shiga in kai ki masaukin. Kin ga na ga gurin da daddare sai in kawo mutumin sai ku gaisa. Shikenan ba damuwa mu je. Bismillah. Yawa Aslam ban gaya maka ba. Yau din nan na ga Siyama. Wace ce kuma Siyama? Ba wai har ka manta yarinyar nan Siyama. Ba wai maganar manta ba, an ba da jin ma na santa. To shikenan. Ina lokacin da muka je service na Nasarawa State, ba akwai wasu mata da suka taba zuwa gurin mu har suka kwana a gurin mu a hotel ba? Ba Aslam. Wata wanda ta ce sunanta Siyama, ya kamata ka tuna. Ba ka gane ta mana. Madalla na gano tana. Ina ga ganta kai ko haka? Wallahi yau mun haɗu da ita ta ce min tana so ku je in kai ka ku gaisa. Ba malam. Wani ran je gurinta, kasan na aure, me zan je na yi mata? To Aslam dan kayi aure gaisuwa ai ba laifi bane, sada zumunci ne na lura. Ai kai ma ka san cewa tun da na riga ne aure, irin wannan yawon na biye-biyen mata na daina shi don ba amfani ne da shi ba, gwara haƙura. In na san ba wani auren zan ƙara ba, to me zan jin ɓata kaina lokacin ɓata ‘yar wasu lokaci. Ni fa ba ce maka na yi ka bibiye ta ba. Kawai dai mu je a gaisa kawai mu dawo shi ne. To kai ma menene amfanin zuwan ne ka gani ka? Amma fa kar ka manta da tsohuwar budurwarka ce har soyayya kun yi. To ai da kai ma ka ce da. Ina tunanin kawai, shikenan zan samu time sai mu je mu gaisa da ita. Yawwa ku je dai a gaisa ai ba laifi bane. Shine amma dai ka san dai ba ko na je ba wani abu da ya zan mata ba. To da mun ani ban ci ka mata wani abu. To ai kai ne inda naga kake ta fanfan ne aje dai kawai ku sada zumunci. Sada zumunci my foot.